wannan maganar da shi ki faɗa mana ba kama shi zai ba. Ƙwarai abba, akwai Bilal. Na gaya wa Bilal abin da yake faruwa, kuma shi ma abin da ya sa na gaya masa ba wani abu bane ba. Na ga ya damu da yaya Abdul ya aure. Wannan irin rashin mutunci ne. Ashe duk abubuwan da suke faruwa a gidan nan kwashiya kike kina gaya masa? Ba na miki gargadin kake ƙara gaya kowa ba? Najiya, ke shaida ce. Kin san Bilal ba zai taɓa sa a haɗa baki da shi a dinga aikata irin wannan abun ba. Kin ga Hajiya, wannan magana ai ta ƙare. Ai ta ma yi ƙoƙari haka. Inspector, yanzu menene abin ci shawarka? Nabila, idan kika kira shi a waya yanzu zai iya zuwa nan ya same mu? Sosai ma. To ki kira shi yanzu. Hello? Sarauniyar mata, barkanki da safiya, ya kika tashi? Lafiya kalau wallahi. Ina layin supermarket ne na wajen unguwarku. Siyayya na je yi. Kin san da safe idan na tashi ban ci food ba na jin daɗi, kuma sai aka samu matsala jiya na yi wayansu abokanai suka cinye shi tsaf. Sai na yi wayayi gari ba ni da shi. Ashe dama idan da har in ban kira ka ba za ma ka sanar da ni abin da ake ciki da ke. Gaskiya dan ban yi niyan mu haɗu ba sai da yamma. To naji. Dama abin da yasa na kira ka ba wani abu bane ba, baba ne yake son ganin ka. Lafiya ko na ji irin wannan nema haka da safe? A lafiya kalau. Ok, to ga nan zuwa kawai. To shikenan sai ka zo. Ya ce na nan supermarket. Kuma tsakaninmu da supermarket bai da nisa, ba zai wuce minti 5 ba zai zo. To kun gani? Da an yi ƙauren baki ai da yayi nisa. Amma Allah tuhu daga nan zuwa supermarket ai ba nisa. Nan da cikin minti 5 zan sai ka gan shi wurin nan. Alhaji barka da yamma. Nabil, kana lafiya? Lafiya lau. Hajiya a gida? Ina gajiya. Lafiya kalau. Kana lafiya? Lafiya lau, ina gajiya. Akwai abin da muke so mu tambaye ka na haɗin kai, sai ka tara hankalinka. Me ya sunanka? Kuma menene sana'arka? Wane ne kai za ka dinga mu wannan tambayoyi bayan kuma ga mahaifinta kusa? gani nan zuwa. To ni Hajiya zan tafi. Ko ma me yake ciki? Ana ta kira na ne, sai in dawo in ji ko ma menene. To shi ke sai kin dawo. To shi kenan na kai inspector ne idan mutum zai nemi aure sai ya sanar maka da sunansa ko sanarsa. Bilal, ka san akwai wasu 'yan matsaloli da muke fuskanta a gidan nan ne, wanda kuma akwai buƙatar ka ba da haɗin kanka da goyon baya domin ganin mun samu mun warware su. Wannan shine dalilin da ya sanya ka ji inspector yana maka irin wannan tambayoyi. Kuskuren da inspector ɗaya
da muka kirawo ka ya kamata ya bar mu mai maka bayanin abin da ya sanya muka nemo ka. So inda kuskure wannan shine kuskuren inspector. Amma hakika akwai buƙatar neman haɗin kanka a wannan tafiya. Ai ban sani ba abba, wannan masifar da take faruwa ai kaina ta taba ni. Domin zan iya yin komai, zan iya ba da ƙarfi na jikina domin a gano wannan matsala. Wani ya yi mutu, an kisa mota. Alhaji! Alhaji! Yanzu na ya fita, na ga fitan shi, ana bin shi za ya kama shi. Wannan hajiya wannan wace irin musiba ce ruwa nan. Sa kai na akara mun da yan uwana. Ina Bilal? Ina Bilal? Tare kuka fita ai. Ba tare kuka fita ba? A gano shi. Wallahi na gano shi. Yana ina. Ya yake? Amma babban matsalar shi ne ba bahaushe bane. Ba bahaushe bane. Yare ne. Dan da mu biyu muka je da kai za mu iya kama shi. In ni ma gaskiya sai da muka da kuma shi sosai. Sai dai samun karfi tukunna. Sai na gwada da shi. Kai! Bilal, me yasa baka kama shi ba? To kaji ko? Inspector kaji ko? Kaji fa ni fa a yadda nake zargi su ba wani ike kitsa min wannan kitimurmura ba illa magautana na siyasa. To in ba haka ba mutumin da aka ce bakinin mu ɗaya da shi ba ta ya za ya hauro katanga ya zo ya dinga yi min wannan aika-aika. Wannan siyasa ko kabilanci? tafi da alheri ne nake gaya ma, dole tafiyan nan ba sai an yi ta. Ana ta wani yarfe siyasar nan ka sani duk abun ya cakude, ana ta wani yarfe an gagawa a gidan kafi da an gawaye duk wani ne kawai yarfe ne sai da layi ya zo kanmu kuma. Bari in ga ba yarfa ba ko me za a yi sai dai a yi. Kaga wannan mutumin na sai wallahi sai dai in cewa ya daina harkan nan to sannan za mu bari mutanen mu su zo dole a saki sabon tsari. Kwarai ma kuwa. Amma wannan ai ba zai ma yi ta yaya. Wai ya kai ne ku ce wai mutumin nan kuna tare da shi? Kamar ya mutumin da ake ta magana shan jini ana ta samun gawo kai da Allah ni yarfa ne da Allah malam ku ba ku san yarfan siyasa ba da Allah wannan hotunan muka so a cire mana wannan kamar yaya a cire kamar ya kai da Allah ka kawo mana raina hankali mana ku duk wannan yarfan ba ku da shi ba ina ne ba a yarfan a siyasa mu fa ba mai kuma dai abun da an buga a jarida gaskiya ne ka kashe mutane muna wani bin bayan mu dai mun san yarfan ne kawai da siyasa da Allah ku ba san duk wani abu koyi kawai bai kamata ba Allah ku cire hotunan nan ka gane kamar yaya in ka isa ka tare kai mana ka zare da in ka isa kai ka cire mana
yanzu ne muke samun labarin jama'a sun fito dandazo don nuna rashin goyon bayan su ga Alhaji Ibrahim Tafida a matsayinsa na ɗan takarar gwamnan jihar nan. Saboda zarginsa da suke yi a kan shan jinin al'umma, ku biyo mu haɗa ku da wakilanmu. Yanzu ma sakatariyar za mu je sai mun kona da saboda bayan mai jaba zan shan jini yake yi ba ma yi wallahi Allah. Assalamu alaikum, sunana Hadiza Abdullahi daga CNN TV. Nake kawo muku rahoto daga cikin zanga-zangar da suke faruwa a gari. Ga ɗaya daga cikin masu zanga-zangar za mu tattauna da shi. Ban Allah ya sunanka. Sunana Nura Ibrahim Chole daga Tukunta. Me yake faruwa kun tada hankalin mutane a gari kuna ta kone-kone? Alhaji ana zargin sa da shan jinin al'umma da duk kuma matar da aka kai aure gidansa ana samun sassan jiki yana kashe sai dan ya biya bukatunsa. Da sauran yara kankana ana samun sassan jikinsa a gidansu ko da yaushe to saboda yana daurin gindi shine yasa ake ta daurin gindi ko mu mun ga dole an canja yanzu ma tun yau kwata za mu tafi. Amma da ba kuka zabe shi ba. Da ya yaudare mu ne amma daga baya da muka gano ba mai muna bukata a canza mana shi. Yanzu wannan tayin da wannan fetur din da ke hannunka me za ku yi da su? Yanzu yadda kwata za mu tafi za mu je can gaba ɗaya mu kona. Amma fa kar ka manta hukuma ta hana daukan doka a hannu ta tanadi gurare da yawa na kai korafin jama'a. Mun dade muna jira saboda yana daurin gindi amma kuma an ki a canza shi yasa mu za mu tafi can mu kona kuma me zai faru sai zai faru. To jama'a sunana Hadiza Abdullahi daga CNN TV. Gashi mun dauko muku rahotanni na kan abubuwan da suke faruwa a cikin gari na kone-kone da suke faruwa da jama'a.
Ibrahim Tafida ɗan takarar gwamna shine yadda mutane suna nuna fasa yi saboda yadda ake kama shi da sarkin ina shan jinin 'ya'yan mutane. Wannan shi sa ga jama'a gaba daya ake kore-kore ake abun nan domin ma dan dai Allah ya sa an kawo ma'aikata a guri. Wannan rashin soyayya ce da mutane ba su masa abun nan. Jama'a muna gaya muku ku ci gaba da bibiyan mu za ku gani shine zai ci gaba da takara ko jam'iyya za ta canja wani sakamakon wannan abin da ya faru saboda an same shi da matsalar shaye-shayen shan jinin 'ya'yan mutane. Haba sai ka ce baki da kaddara ba? Tun da zo nan wajen bai ke faman yin kuka. Me yasa? Bilal, dole ne kuka. Bilal, masifar da yake cikin gidanmu ya ƙetare cikin gidanmu har kai ma ya shafe ka. Wani irin masifa ne, mun rasa farin ciki. Banda baƙin ciki da muke ɗanɗana a cikin zuciyarmu, a haka rayuwa za ta yi. Ki daina irin wannan magana dan Allah. Duk wani abu da ya shafe ki ko kuma ya shafi gidanku to ni ma ya shafe ni. Wannan abin da ya gani yanka ne kuma iya sama ne kawai. Dan yanzu zan ji a cire min shi ba zai rage a cikina ba. Dan haka dan Allah ki daina wannan kuka. Ni kin san wani abu ma kuwa? Wannan kukan da yake a yanzu kin ga yadda idan ki ya ja ai ni ƙara kyau kike a wajena ba. Haka kawai wani sa'in zan dinga tsokanaki domin daga idan ki ya ja. Kin ga zai fi burge ni kenan ko? Abadan Allah. Ya za a yi kace za ka dinga tsokana na ido na ya ja. To shi kenan ya haƙuri ya haƙuri. Ni zan tashi tafi yanzu. Ya batun zuwa makarantar nan gobe. Za ki samu damar zuwa? Bilal, a tun farkon haɗuwa na da kai zuwa yanzu da muke zama baka taɓa roƙon wata alfarma a wurina in har ina da shi ban yi maka ba, amma kai haƙuri ba zan iya zuwa cikin makarantar nan ba. To shi kenan ba matsala, ba komai. Allah sa kuma ka ne fa kai. Na san maganar uniform din nan ne ta kawo ku ko? To ku ji na sa da mantele ya kawo. Na dan gama abin da nake ku zauna aji ku jira ni dan sa a baku. To. Je kun ji. Mun gode. Mun gode. Ku jira ni fa. Bilal. Dan dai ka ki amincewa ne. Amma ya kamata a ce mu kirawo iyayen yaran nan. Ka gansu, su ganka, mai musu bayani akan cewa kai ne mai kawo tallafin littattafan nan masu tsada wanda ba a karɓar kuɗaɗensu a hannunsu ko sa yi maka godiya. To ai ba wani abu bane principal, domin duk wanda ya taimaki yara a wannan zamani suka yi karatu to lalle ko tabbas zai samu sakamako mai kyau. Gaskiya da a ce al'umma na samun masu taimakon ilimi kamar ka, ba karamin ci gaba za a samu ba, ko kuma in ce za mu samu ba. To Allah ya mana jagora. Yawa principal da Allah ina so karan da yaro guda daya ina so mu sauka da shi kasa domin akwai kayan da na zo da su sai a hawo maka da su ko?
ban katse ka ba, ya kamata gaskiya ba mu taɓa ba tun da kake zuwa makaranta nan. Dan zazzagaya azuzuwan yaran nan. Kaga irin hazaƙa da basira da yaran mu suke da shi. Amma fa akwai wani abu. Yaran mu ba sa magana da Hausa. Domin dukkan wanda ya magana da Hausa akwai wani hukunci na daban da nake sawa a yi masa ko kuma in ce makaranta take masa. Ni na neman abuwa da ya kamata su yi wa ɗaya na yamma. Ba matsala. Tashi mu je da ba matsala mu je mu. Assalamu alaikum. Good morning. Sit down. Ina Malam Ahmad. Yanzu nan? Okay. Masha Allah. Daman mun zo ne da nuna muku an kalbiya wanda ku san labarin sa ba. To wannan shi ne wanda yake kama da littafin nan da makaranta wanda aka so ne wa iyayen wajen biyan kuɗinsa wanda bai san shi ba sai ya gan shi ga shi a gaban allo in sanar da shi shine an bilbilal kun gan shi sosai? Abin da nake so da kowa yanzu shi ya kamata ce kun kasance kan wanda ya suke wasa da karatu. Sannan zan muku wani alkawari kwaya ɗaya duk wanda a cikin wannan aji ya zama ɗaya ni alkawarin zan shi gagarumar kyauta mai tsoka. Kun ji abin da ya ce? Kun ji abin da ya ce? Kun tafa. Madalla a kilbilal dangane da wannan gudunmawa. To, akwai tambaya da zan yi dangane da kilas ɗin nan. Ina so kowa ya buɗe kunnensa kuma an samu masu faso su bana amsar nan. Tambayar ba ɗan gurin bace. Duk wanda ya ciyo, to ya ciyo wa aji gaba ɗaya. Wanda kuma ya faɗi, to ya faɗo wa aji gaba ɗaya. Kuna ji na? Kuna ji na? Tambayar da zan yi kuma mai sauƙi ce. Wa zai mun a cikin ku sai da ni? Yawwa, tashi yake wannan yawa ga mu. P O S E S I O N. Kilas haka ne kuwa? Allah ku ta fara. To, na biyu ina da wata tambaya ita ma mai sauki. Malam dai yana jin in kun ba malam kunya to ina jin kuma yana kallon ku. Allah sai ayi kokari a ga mu kuma mai sauki ce ita ma. Wa zai musu filin. Yawwa, bismillah. C O N S T I T U T I O N. Ba kuskure a ciki? Allah shi ba ku tafa. Yawwa, baya ga Ingilishi da muka gama na rubuta Islamic zan muku tambaya. Waye ka karɓi kunnen sa? Kuna ji kun ji kyautar da yace zai muku a Bilal? Kuna ji na? To yanzu na uku bari ma rubuta bangaren addini. Wa zai gaya min sammai guda nawa ne? Sammai guda nawa ne? Yawwa, cice ne. Yawwa, bismillah. Rabi'a. Sammai guda 7 ce. Kuma akwai cikakkiyar hujja gun faɗin haka.
domin Allah maɗaukakin sarki ya faɗa a cikin Alƙur'ani mai girma cewa Allahu allazi khalaqa sab'a samawati wa min al-ardi mislahunna yatanazzalu al-amru bainahunna lita'lamu anna Allaha ala kulli shay'in qadir wa anna Allaha qad ahata bi kulli shay'in ilma. Ma'ana Allah shine ya halitti sammai guda bakwai da kuma ƙasai kwatankwacinsu. Umarninsa yake sauka a tsakaninsu domin ku sani Allah mai iko ne akan komai. Sannan tabbas Ubangiji ya kewaye wa dukkan komai da sani. Yawwa, sai tambaya ta wadda take ta ƙarshe ce zan yi muku ita ce ta ƙarshe wadda kun zo su ne. Kuna da ɗan wahala ita ma, amma kuma mai sauƙi shi. Kuna ji na? Ta hudu kenan. Kuna ji na kilas? Ta hudu ita ce wa zai gaya mu a ina Allah yake? A ina Allah yake? Yawwa! Bismillah, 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 bismillah. Ga can na ƙarshen nan ya mu. Allah yana sama, dogararsa da faɗansa cewa الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام ثم استوى على العرش الرحمن فاسأل به كبيرا. ma'ana shi ne wanda ya halicci kasai da sammai da abin da yake tsakaninsu a cikin kwana 6 ya daidaito akan al'arshi mai rahama ne. Ka tambayi mai bayar da labari game da shi. Al-Furqan sura ta 25 aya ta 59. Amma kuma jinsa da ganinsa da ikonsa yana ko'ina, sannan ba daidaituwa irin tawa, irin taka ko irin taku ba, daidaituwa ce wadda ta dace da shi, domin faɗinsa cewa laisa ka mislihi shay'un wa huwa sami'ul basir. Ma'ana babu wani abu da yake kamar tamkarsa, shi mai ji ne mai gani ne. Bilal, kana jin shi ko? Sai ma. Ku masa kabbara, ku masa kabbara. Alhaji Ibrahim, ya kamata ka nutsu ka saurari abubuwan da yake tafi da mu. Kasancewar wannan takara ya kamata ka haƙura da ita, ka ɗauko mutumin da kake ganin ya dace ka bashi. Domin in ba haka ba, jam'iyyar za ta iya kwacewa. A sabili da haka ne ma ya sa ita jam'iyya ta kasa ta turo dalilin ta guda 3 su zo wajen. To amma ganin kusancinmu da kai sai ya zama dole ne nema in biyo su. To shi yasa duk da kasancewar na san dai ka san su, amma yana da kyau dai a dai sake introduce din su gare ka. Ka sani da wannan shine Mr. Obi, wanda shine chairman na ladabtarwa na kwamiti. Haka zalika wanda shine Frank Mimiko Adesina, wanda ke shine legal advisor da kasa baki daya. Muna da Cecilia, wadda ita ce national coordinator ta kasa baki daya. Shi sa muka zo gare ta
domin mu baka wannan shawara. Yawa, Alhaji, abinda ka zo ka yi magana da kai shine, Alhaji, mutane suna son ka, irinka a wannan takara na siyasa. Ko ba haka ba? Wannan bangare namu, Alhaji, muna so mu haɗa kununmu saboda mu yi boosting siyasa wannan ma da kullum ya zama daidai idan muka yi losing a wannan bangare ko ba haka ba isa president zai samu matsala to ainihin ina ga magana ma wata ga yadda za a ce sai an turo min delegate din zamaki. Wannan magana ce wacce ni da kaina zan iya shawo kan. Sau da ina roƙon jam'iyya ta ba ni lokaci in daidaita sa. Wannan shi ne abin da nake nema daga ni ko baki. Wannan zuwa da kai ko da ka zo za a yi muku masauki mai kyau. Kuma za mu yi bankwana da kuma bankwana irin wanda ya dace a matsayin na dan takara fa. Alhaji, bakin jinin da ke game da kai ya bayyana kuma yana so ya jawo barazana a wannan jami'a tamu a sauran jihohin da ke wannan yanki. Domin haka, you should step down and choose someone who is loyal to you. To Alhaji, wannan ya rage naka. I seriously think you have to listen to the advice. It's very, very important. Because if you lose this state, you should be always assured that we can lose every other state. You have to step down, please. Well, thank you very much. Amma Alhaji Baffa, ƙwariyar da ta je dai ita ce za ta sake dawowa. Ni wannan magana ina so a bani sati da zan yi iyakacin abin da zan iya yi idan ba mu shirya da shi ba. To, duka mutanen jam'iyya ne, kuma duk jam'iyya ta da dama ta ce za ta yi da mu shike sai abin shawara da It's okay. Thank you, Alhaji. You should go. Thank you. Thank you.
Daina kuka masa, je ki kira yayan ki ya kai ma. In kin taso shi ki ce likita maza ya same mu a asibiti. Sauri. Sannu Alhaji. Sannu. Alhaji. Alhaji. Sanin kanku ne cewa Alhaji Ibrahim ya dilmiya kuɗi a wannan harka ta siyasa. Naira biliyan 1 ya tafi. Ya je ya kai takaddun kamfaninsa an ba sa kuɗi naira miliyan 700 ya tafi. Kuɗin da na narka a wannan tafiyar naira miliyan 500 sun tafi. Sannan yanzu waɗannan abubuwa suke tasowa. Ta ina za mu fuskanci jama'a da wannan abu? So what? Look, abin da nake so Alhaji Ibrahim agreed mun yadda kai ka tsaye da shi kuma dan takararka ne. Amma mu ka san ba za mu yadda da duk wani abu da an ce ka kashe kuɗi billions ko nawa ne mu ce mu za mu yadda mu ɗora mutumin nan bacin mun san ba ci zai ba. We are the party leaders. Sai da haka mu za mu ɗora mutumin da muka san party din mu zai kai mu lafiya amma ba maganar kashe kuɗi ba. Menene matsayin ku a wannan jam'iyya? Menene musabbabin kiran ku nan da nayi? See, wait, Alhaji. I have something to say. Say what you want to say. A matsayina na sakataren wannan jam'iyya na kasa ka baki daya. Wallahi don akai ban yadda ba Alhaji. Stop the perambulating and listen to me very attentively. What? Saboda me? Kana ce mun manta ne? Dala miliyan 500 da kaci. Kana zaton mun manta ne? Jirgin ruwa cike da crude oil. Kana zaton mun manta ne? The $500 million on the 16th of September 2013. Have you forgotten? To saurare ni kaji. I have all the documents. And I will submit it to Mr. President. To amma ke yanzu what are you up to? Kin shirya cewa za ki iya mu'amala da wani mutum yanzu ko kuma karatu ne da mu? Ba ai baka san wani abu ba. Ni ba kallon da ka fara zuwa gidan wurin baba. In ji wallahi duniya ba wani da nake so sama da kai a rayuwata ta ga yadda nake son. Me nake gani haka? Sanda zuwa. Ke? Ba ki san cewa wannan ɗan uwanki ne na jini ba? Ba ki sani ba? A ina faɗa mata daman. Excuse me. Wannan ɗan uwanki ne na jini. Saboda ni da mahaifinsa tun muna ƙanana muka taso. Kada in ƙara ganin kin zo kin fuskance shi. Kin ji abin da na faɗa? Go inside. Go inside. Go inside, I said. Daman ta sani dan uwanta ne ai. Excuse me, da haka ba. Yaran nan in ba an fito an faɗa musu dangantakar da ke tsakanin ku ba sai su wuce gona da je ciki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah na gode maka da wannan abu ya zo a mafarki. Allah na gode maka da na tsawatar musu wannan abu a mafarki. Na zai kasance na
dole sai kun jure, wata rana za ku ci riba. Jahili ba a yin komai da shi a cikin zamani. Yau ranar hutu yara ka je gida, mu dinga tilawar karatu wasa da yawa mu daina yi. Yau ranar hutu kowa in ya je gida, ku taya mama aiki, kar ku sata yaki. Ku rike ibada akan lokaci kullum cikin gida, ku zama masu kirki kullum da yawan tilawa. Yau ranar hutu yara ka je gida, mu dinga tilawar karatu wasa da yawa mu daina yi. Alifun ba'un ta'un, sa'un jimun ha'un, ha'un dalun zalun, ra'un zayyun sinun. Yau ranar hutu kowa in ya je gida, Mu dinga tilawar karatu wasa da yawa mu daina yi. ABCDEFG HIJKLMN OPQRSTU VWXYZ. Yau ranar hutu kowa in ya je gida, Mu dinga tilawar karatu wasa da yawa mu daina yi. ku girmama malamai a gare ku kamar iyaye suke. Masu koya karatu taimako ko yaushe gare ku suke. Burinsa ku samu ilimi don samun inuwa ku dan fake. Duhun jahilci a idan ku ya yaye. Ke fila. Sanda yake. Kin fa yi bako yana son gani. Bako kuma? Eh. Da Allah ban san wannan abu. Dan Allah ka rabu da shiri ta ne ka tafi. Ka ce mishi ba nan. Ce ba nan? Kina nan? Kai yaro? Ina. Ina waje? Eh. Ce ne ya tsaya za ta gyara. Za ta. Kina nan? Haka so kike naman ki za a ci? Kina nan kai. Shekara da shekaru kina nan kina jiran aikin banza mutum na ce na felelensa. Sai ki ringa koran jama'a to in ga mai kyau. In ga mai kyau. In ji mai kyau. Haka kurin
Shap. Ga nan na fito ka faɗa ma abin da za ka faɗa. Kai wai nan din ma sai ka biyo ni? Sai ka ce dole wannan irin naci ne da jaraba. Aba mu fidat. Baki rana dubu ita ce ta barawo. Rana ɗaya tak ita ce ta mai kaya. Amma shi mai rana dubu sai ya gama jin daɗinsa. Amma ranar ƙarshe dole zai yi nadama. Ba na nadamar kama ni domin duk wani buri da nake da shi ya cika. Kuma na san na dasa abin da zai zama barazana ga wanda nake abin domin sa. Hakika za ka yi nadamar da baka taɓa yin ta ba a rayuwarka. Kai ni ban ma ɗauka nasarar da samu za ta kai haka ba. Amma kuma kalli yanzu menene ban lalata na gidan nan ba. Na lalata muku siyasar ku. Na lalata muku farin cikin ku. Na kuma lalata muku farin jinin ku. Da kuka jima kuna da shi a fagen siyasa. Sannan kuma ku isa ku ƙara samun sa ba har abada. Domin duk wanda ya ji aka kama ni cewa ya talaka kawai aka kama a gari domin ku gyara siyasar ku. Sannan wannan kuma zai zama izina ga masu jin sun isa irinka. Ka cuce ni, na tsane ka, ka yaudare ni, ka lalata min rayuwa biya, na yi da na sanin sanin ka. Hai da ma ni ban taɓa son ki a duniya ba. Domin tun farkon haɗuwanmu da ke abu